Ali Zephyr Recording Center. Albuta Ali bunka na taso domin ka samun da kai ne ka fi ƙarfi yadda na motsa da fi samun hannu ko duka ya zuba goramar salatai kai kina malai su hadisi duya wannan da wanda kai to wannan ya guduri ya inda Fatima ban rasa guri ba har a fara nasa asalin salamar da tsawon zikin daga farko tutaran gwabba gaban kan nuru magaru ya mabubbuga na mu'amala tarairar zira adon kurewa ƙoramar ka kullum ake zuwa wata gafewa kai ka sha da mai rauni kana ya ƙarfi ka sai ta imani kai ne ka ya rabu fukari ya nadiya mai sufa ta kyau ya bincika ba ya rabu fukari bincikawa ta rubuta ne marafan ya majingina ya matabbata nutsuwar kiraza adali dalilin sakamako ya mafi sanarwa ya dani shugaba ya mataimaki mabayyani mafi kulawa ya madadi mafi sani mafi sarwa ya dani ya mafi ramar ya arziki ya mafi ginawa kai ka zo da alkarin da wani ka bai sani ba ya nabi shugaba ka rusa shirka da kafirai da gunkinan su ka sai ta addinin Allah ya rayu sosai ka shuka alkhairi har ma ya samu rasai ka jura nauyi na wani ka tattara shi ka zo da komai tuntun babu mai rage shi ka zo da ayoyin da suke kidumo kwakwane ka danna wakin mai baki sai ya zama idanu na ilal wada da kai ba kamar mu cikin kishi ba ba wanda ya tabo baka ba shabun da zai cire ba ka canza al'adun yanayi kuma ka soya doka ka sai ta auzo da hazara
ashrafal wara da dawa kake ya sabibu baka sabo tai kawai kake ya nabi ka girma karkata kai ka tabbata ta kaya ke kai ne kake da tadodin da kawai hawa ake ya nabi ya sahibal izari wanda da kaiwa yake iyawa ya fadilin mufadil idan ka cewa yake hanawa ya nabi ya mai ado da zobe mai ado da zobe mai ado da zobe sannan zalla mai madaukakin takalmi take isa kake mai kwajiri da sanda mai jara alkyabba masoyi mai koren gidani mai rawani lafiya kake mai abin mawa zaɓaɓɓu mai tausayin makota mai shirin mababan yaƙi ya jarumin kai ke taimakewa kai ke taimakewa kai ke taimakewa zuciyar duk wani masoyi duk wani rawa baiwa manta shi kawai shi masoyi ta tafi duk wasu muradai ambatan ka nai ke sawa kwanci ya ba mu kai ne muradu shugaba kai ne ɗaya dalili wani ka sai dai ya faɗi kwayance inda akwai ka to ba wani ka kowa to ma ina wani da ka alfi kai kawai ka jikina da kai shi ne haske da haskakawa wani kawai da bin ɗauka bane na bawa har na mutum ba za na bara min da nake faɗi ba kai kaɗai kake yi wannan ka bai iya ba jikina da kai shi ne haske sinar mukamai ba a rusa wanda ya rabu da kai do yawan makamai ni na tsaya ga kai na tsaya ga kai ni na tsaya ga kai na face da kai a bani babba ana ainihin kofunan abin karkasha da barga ita yadda layi ta sarfi karna manta baya karna manta littafi karna manta guda a aiwatar da shi a jinina garin da rofi jawa da gudana gudane da magansu to shiru nake kai salati da nufina so yawan nufinka so karfin gudu na ƙarfuna don muhammadu rasulallah ya nabi ya nabi ya nabi sadiki ya nabi sadiki na ba ai tabbatar da kai ka taba kowa kai ne kama wa kai kama wa kama kai ne ta goma shin masu safa da marwa annabi mai san zama da kai shi yake rabuwa annabi mai kin ado yi butulci banza da kai Allah zan tabbatar ka ko da ba za su zo ba annabi da ba kowa kai ka ne ka karama da annabi da kuma na gale ya annabi jin babu ni sai sarka so sai annabi ai mun tago masho bayana da riga kar tai ka nan gani ai ta gaba ga dan fadi mahoran ayo da gobe annabi ba da gata kai ne kanin shirina ya annabi ba da gata kai ne kanin shirina ba da gata kai ne kanin shirina ajir kowa amar amar bibi bibi amar gayya dobaraba maraba shugaba mun gode shugaba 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 mun gode masanin fili da buya Allah ka da kaya da fada abin da zuciyar ka saki ba ta kai
da shirin ka ne zai yi komai Allah kira ni san mai ta so in zo kawo ba dan na kai ka zo ka kai ba man surin mai sama kun matani du abin da na kira ba ni ya aiki mafi ta jalla jalalika al-uzman dani mutar salati a turo a ce kaya na dauro da tawoza kai da inda sabo bakar suke dewa kewa a san fani mana ta shayar in ta ce a ce za a bayar ilimi da suka koyar zuman ba sai da malami ba to bara na karama ku baya ya yi ta bai ku kwashe kaya don ta tauna da ni da shi ba dan na kai ikin na ce ba don bai ka farko fitowa na farkon cirewa da bai ka suke tsayawa na makonar shigarwa da bai ka farko tsaye da bai ka girma fiye da bai ka zacin da ba a samun Allah ba da kai ba Allah yana son ka sarki Allah yana baka girma kai ma kana ba shi girma Allah yana yi ma abinda wanda ka da kai ba zai ba shi ba ya sa yi ba caji miraji sunan ka ne tsaye abin telefon da bai daraja ciki kai ka zo ma mayayye girman ka ne ke wayayye alamun ka ne sa kayayye da abin da ibini ba zai kai ya kai shi gona a zuciya ba ma dara Allah da bayi kai aka ba wa komai magudanar isa da iko ne ka tara komai in babu kai babu komai ne ka taimaka wa komai kuma ku ce cikin komai ya tsaya ba ta ya tsaya ba shiriyar ka ta je wa kowa kai kira ne kiran Allah ka karba su kai munadi wanda bi ka shi ne sa'idi wanda barka ya zan badidi mai dai Allah ba ma cewa idan ba a kai ba kai kira da ainihin kira da jiki ka kira ba iya jiki ba kai ke tsarkake masu dauda su sarki kuma su zo ga kai ba ma mu'ujiza ke ma a duba ba da roƙon ake gima ba mutlaki ne a cikin mazal ba bayan batu ka zo ba an aiko ka shaida ga kai layi ka cika ta a wanda ya maka malaika babu gurbin sakata in kai rauku baiwar marita madan ne a ka'idar ka baka bidana shaidar wani ka idan ka isa da ka shaida a kanka ko wani annabi in ya zo shaidar sa tana gurin al'ummar ka mu za mu ce sun yi sana a wajen Allah ya kare bayan dauka jayayyar su mu kuke kashe ta mu ne adalin mamar marita kai ko ka kai kai ka tsaya wa kanka na malamin dairar malakiya ka masu baya mai jewar ya ce ya kama ka aike na da shi kaya sannan ka zacin labiya hujjinu gurin bariya Mustapha ka yi jin maka so ne ina za a ba da kai ba wai ina za a ba da kai ba to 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 ina za a ba da kai ba wai ina za a ba da kai ba wai ina za a ba da kai ba to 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 ina za a ba da kai ba wai ina za a ba da kai ba kai aka malakawa gani ba kafin kai ba wata alama kai kai aka ba wannan kamar san hakan ba na ji yabo ke maganin ka yara ka girmama ka a nuna ma abin da bai nuna wa mutum ko mala'ika ba ya zarkace zuciyarka kuma ya bude sharrafa ka kuma gargata ka cikin kallon ka yana kuma kaddara kuma ka tafi yanzu ka faɗi ceto kai yake wa zumudi inda ya sakon hannu ko ba jiki babu ruhi daidai gudubin ilahi ma wanda aka rafuka aka yi faɗa kurewar da dini mai azaba mai kanana kuma ka ce zai kenan cikin aya ya faɗa kuma samu wannan da bai kuma gariya da ciki ma na zargi
samar na abinda aka rasa in nauyin sa ba gazawa tauraron mutum sai su rayya ta jirge su kai lamariya mai magana da Allah Mutawai kilin makalawa Kajibin cikin aikatawa Kai ke aiwatarwa Sannan kadimu ya yi shiru ba hanawa Dan ka juburi gido ya sauko Kaka dai ta iko ya tako Malamar gida yawan sarka kawai girman ka a kira shi damko An kyautar da kyawu gare ka Allah mahadar da tarbiyar ka Ta dodin ka zo marasa sai gini ne A lafiyar ka A asakan lahu ya bibi أصلها بالله لا دليلي أنت وسيلة للعالمين إلى الله العليم التعالي يا سيدي يا سيدي يا مغنى الفقراء مجيدا يا من أبصر الأمات يا فقر الفقهاء هادي في عدل وصدق حق إن إلهكم ولا شبيهكم ثبت العفو من الله لكل من حبكم واتاكم من زود إن تنظر وكم أقول أكانك ka so kamar yadda rabbu ya so ba zan yi wata ka'ida ba don Allah kula da hadi ina na gidan kai na raya a barni da kai na kogo masu idi dukkan lafiyar zuciyata sai ta mun bugun tafiyar ta karce mun fi cikin wani ka da ɗaya biya bukatar ciki dukkan Allah ya kuma ba na haske isa da nake so in je Madina in je ruina ya narki kada war bazan tafiya ta tare da cikin lafiya ta Allah nan jikin mu dan sirka da kore ta salli wa sallim la ilahi ala kai da warada ya da dike da kai kaunu wa din kawai ta hi bai dike kasarki samu rubun nasiri ba sarki Allah mai galwatar da limomi ganin ban wada ta komai ba shai bai shiri da karfi ba in kai ba ba zai komai ba Allah idan ka buɗe hanyoyi wani ba zai gajarta ni sama sarki Allah abinda baya mun nisa sai laukar mun nisa abinda ke mun nisa in mayar da shi kamar na kusa hasken da ka saka yau ban shi ba iya jikina ba tsalle alai rayayye so yawan tilawowi na alam na shara da ruwayoyi a ji shi so yawa mafi kara da wani sabai fi shi nauyi ba amintacce ya amintacce sinar girma babban iko Allah kadirin bari kana kallon abin da nake guguri Allah na daga hannu guna a koman ka ni ba ni in kare Allah ka so dukan kada in lalace da ɗaya da tasiri Allah a girmama kurwata ko da ina bacci a shimfiɗa alkairi inda nake kwana abin tace babban bangi Allah a warware zargin nan da yake kada arfa ya zakaraya Allah a sai da gabahuna a dakin nan da ake da so Allah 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 a raba ni da kokonto abin tabbas na tuni da kaifiya ba da shirin na ba da shirin zaji akan mai yiwuwa ne amsa bukatu na abin tace Allah a ƙara dinari 100 da suka yi shukura a ta gefen da buda
su da zatin karkuwan a titar zina annabi ya minta ce ya silar girma babban iko ya baba basa da iko ba babban da baba basa da iko shugaba da baba basa da iko shugaba da baba basa da iko shugaba da baba basa da ina numfashi annabi ne kiblata bayana ya zabo zata na numfashi ne annabi ne kiblata shi Allah ba ciniki yake da su dinare ba haka ba jismi ba bare kamar wata alkyawa ba mai magana ne hannu ba zai mai magana ba yanda duniya na fata kai ka ji ma faru inda yana nan ba annabi ne gulata bayana girma saboda Allah Zephyr Recording Center. Kuna kiran na wallahi zan tafi Madina gobe. Wallahi kun ji azanan nan ma sai na tafi Madina wallahi. A satin nan wallahi sai na tafi. Wallahi Allah insha Allah. Insha Allah. Naga kuna yawan kiranta kun ja mata. Wallahi sai na tafi insha Allah. Kiranta yayi yawa. Na fi so in dinga ji kuna Madina. Yawa. Me yabo a gaya mana da zalim Madina. Yawa. Yawa. A wannan da yawa. Aka gwanda a je Madina a shafe muku tanin a bakinku. Wannan wajibi ne sai an yi su wifin da wifin. An yi ka ne, an yi ka ne, an yi ka ne, tina an yi ka ne, an yi ka ne, baba an yi ka ne, an yi ka ne, tina an yi ka ne, ta'ala ya yi ka ne na girma ta buwaya. Ko matsayin ka an yi kalle da girma da buwaya mai saka kuka da dariya ba ka koro Allah
sifa da alfusu ana hafizati inda da su Fatima akai da mamarani ko ya je gun mai mulki zato da sake sawan shuka taki mai iko na abin sako ba hannunka marayi shigar da sallawar kore shaka salamun alaika fatihul hakika salamun alaika nasirin din ladaika salamun alaika alimun sha'ana maka ya mansara bai na dakika sani ya sunai nufidaka inda zila alishi sadiki ya adali nurin haki ya magani sunan nadiki ya shugaba ajiyar Allah ya malamu warwar matsala ai kai kaje sarrafa daula a wani san da ruhin musulmula kai kanai nake gani in tuna Allah kai kanai kake zuwa wata illa kai karayu ko da dai babu wasila ka ati cibu kamala jamala kai karaya ka aba sunanka ne ya zo a cikin sallah inda kai kama mace kiran kala ka hannun makararo kamar Allah in kamala ta kana san mace da muka kai kadai nake da shi banda ka kai kadai nake gani a matsayinka kai kadai nake fada a kadarinka kai ne hakku kai yadin layi ya dauka na wadatu ban bukata ga waninka kai kadai ilawa na ji ya zabe ka kai ya bawa kai yake bawa munka babu waninka ba wani haske na ya samu ta cikin haskenka shadi na ya wanzu daga inda ka shuka don karfin take gudana don haskenka don buwayar shaninka don zaji lau annabi in zamo mafi kusantar shaninka in tabbata a gurinka nan ga ainihin lamarinka an yi ka ne an yi ka ne a ya jami almukami ba a yi maka iko kai ne sadiqul aminin karshen mamako kwarai ka kusanta kai kake mamaya loko halittu sun kakare wajen saka isarka kai ne shugaban da shugabanci ya karanta ka bayyana liman manzan Allah kuma kana nan ko ina aje za a fahimta in yi shiru ko in faɗi hakan baya aiki wajen bayyana martabar tajin mulki iya inda kake gani kana jin mamaki to anan ne ina ma a taka aiki anan ne za ka yi ta jin ina ma maza manya masu rawanin ɗaukar aiki suna ta da birgima don su ga harka zaɓaɓɓe ne buɗaɗɗe ne kai ka zo da sunna da farilla alkiblar ta hajjin sarka da Allah haske mai wuce duhu har ta jalla makamun Allah da ba a rikiza shananka ai fannin ka da bandanin ka fanni aka yi shi ai kwaran yan matsayi da martaba har al'arshi kana takawa ka je ka taka daga farka da jummun watsun kalamu ke kewai lau ke ta yi ta mai dumin dubata musu bahu kana ta kayar abin da ke sarrafa ruhu alimal ulumi ba mai iliminka kai ne martaba a jiru kai ɗin iko ne kai ne arziki da kai kaɗai aka raya ne kai ne tabbaci gare mu kai ɗin fitira ne kai ne rai gani cikin da ba ka yi mutuwa ne wanda bai da kai ko bai
san Allah ba wanda ba abin da ba na kama ne ba wanda ba garin da ba a macafa ba kai ne dai ka san Aliyu ba za na rufe ba gaskiya da kai ake iya rayawa da wiyu makali kai ne a ala mukaddasin kai mutane aya ba a kore wa mutane alƙali ba aljanu kai malam ne da gaske nake ambato ba za na bari ba rage na fito ba da yunkurin in koma ba na fara ne ba da kudurin ni zan ta faɗa nuri kaya lifan Allah ne zan ta faɗa nuri kaya ya zahar mama ya zahar mama ya Fatima ya Zahra a zuciya nake jinki umma inda nake dona ba zai kuka ba abin nufi mai iya canza manufofi ina bukata halitta ne ke kone dan gashi mulki ilbasa abu da kofofi da za su kara sadar da ni cikin ladabi kallamin kudura abin da ka so kafin da nuna take rufe musu murfi ina ajarin makokar abar da in yi kusufi wajen san Fatima na guji kowace wuta zafi a bana harafi mai sa salama kada a shi biyu jiyo ni bai saka kuka ba don wanzuwar koyar sirai ranar ka ma'ana salati kai kamar wasanninka dan sane kake ta shirye-shiryenka suka da alimai tuntuwa da wasu su an ji ɗaya rufa bayani ba assalamu alaiki sayyida nana salamu alaiki na naɗe kwarai ke girma salamu alaiki mama an fito mata mama mama ke kaɗai ce mama salamu alaiki kijigin ko da ban sake zana komai ba har amma ke nake zumu da yiwu bagitoci mukadima a cikin gidan ku kowa ya ci a tsakar gidan ku ake baiwa bayan ci a dawo ana yi masa fadaci na sai ta ciyar wani duk mutunci cikin na cikin uwa da fibar shirya zancewa idan ga mamudu himma da kudirar gina wuyan mazin yunkura da mutamar riki cikin mai tisha tara wani arziki ciki son tattara mai da akwai da babu ɗaya ban haɗe su farshi ba abinda na saba yi domin a shi zanayi salati mai warware kuncin dukkan yanayi girman nan da kuke rabuwa gaya ina ce Fatima ba wani ku zo ku je na saman lamfayar na sama kira sunanta da kanar jali suna zama ku donar gaba ga yaran manomanta ba daɗi aminu ne ya yi sargani masu lamar da ta ƙara ta shigar da ni cewa alin a baya yau ma mazorar ne raunin da ba a naɗa shi a kafin ba sidiratul muntal mukamati kama mai mudiru kudirar ilahu mai kake matsayar tsarin shiru da motsi kai ke sai kike ya juya mu yadda ikon kai so ba to iyo muslimin azizan ayana sana'i da mulkin ko ya game yankin ko ina duniya da ahmadu aka jingina yi shiru da ɗaya da kwanta ba zai tashi ba ba ka bacci irin da kauna bare kasa ba ka makuwa bare kumanta ma kula ya miya ba a ce makonka kai ba rabu ba
aikin tallafin ka babu batu ba zai yi ba mun kudurar rabu da kai da nake ci gaba ka so sai so ka ki ba ci gaba ba bambanci jiya da yau duka ranar ka ce karni da lawani alfarmar kuce wanda rayu ana furcin da ya fice kada bincika ba zai wuce maular kuma ba mai iya juya duniya fadamar kuce kai ke da filogan ta kai bugu sarkin ta ce ba mai iko da layira gonar ka ce saka cire a inda ka ga dama shugaba ba mai iko da raya ka jiki balle ce shi ke sai ta masu mai gida tasirin kuce kuma yankin mala'iku ma a tawagar kuce wasu zantukan ba zai iya faɗi su ba tun dubu da dawabu imadu ka nemar kuce ba ni da rusai bi wata kai mun kuce ayyo Allah masoyi zan haukace lissafin gaba ga lissafi ya kyama dufin kainat tajin asbiya'i dufin lafiya mai annabayi siya na mansura layacin mai babba godiya mutum kuma tashi yake ba zai gada iske kuma shi ke na tsarin ga abu da ya zo ba batun wata magana tsarin rabbuna Allah sarki abin bauta kai nake kawo da kan ajata na sani ba ka gajiya duba ta kuma ga bukata amsata don buruzin kamali cikar bauta abin da nema ba bada ta juriya a tafiyar kusa mu ƙaramin barge don wani abu rushe mu wanda gidan da ba fito na buɗe kawo karkamar lokaci abu ya bace mu domin zane annabi ya nuna mu muna yi addu'a ya ce amin zura majaran da kai ta salatinka mun tsaye da ya tsaya da kiyamar ka gwargwadon yadda ka sa shi a hakinka so yawan masu aiki da biyayyar ka in salatin ka hore Fatima kenan daga jin sunan kasance kenan abu wata kofa bayan ta kenan an rufe wani zance daga yankin nan ko a kama ko a saki don tana dole babar nagi makara kenan sallama ta da sarkin sarauta da nan sallama ta da daular wadata da nan sallama ta ga mamallakin tafkin ta sallama ga mai kyauta makana sallama ga mai yanar askan zace na sallama ga wanda ya taro Allah na sallama ga mai karfin dangi na sallama ga mai karfi dan sanna sallama ga mafi kawai su gurare na sallama ga mafi askan zace na sallama ta ga majidu mai iko Allah duna wanta kina da ajo sasa gaba mai hantara da tara duka ba bai cewa ne da mai baka aika ba balar da wani dan ya huta ba asali ma bai huta ba dan mu samu Allah da shi kenan bai dan wuce komi dan sanya ba bai hakima can mai can kai bai dan wuce nima dan ya tara ba ya taba kwana dan Muhammadu ya taba ci bayaniya kamar mama kuma bai taba tawa ibada ba bai manta da alkikan Allah ba bai taba kuskure da tarin aiki ba ba a kai shi kula da iyali ba da iya je kasuwa majaja ba da gudun
dukkan ummatai alamun zamanin ga tamkar annabawan da suka ta yi dukkan annabawan da suka zo suka ta yi alimun su shaida ta yana na manta wanda dan shi kama mun shi Allah ka kaji mala'iku dubu 70 su je Jibril ya ja gaba su rai to ai salati ke haska kamun da duka nake faɗe da ban da rayuwa ta ta jiya nan ne da gobe ma na san zamani na jan kaɗe mamaki yana kure ni na ji Fatima ina tafiya sai na nemi gun zama ajabin abinda Allah bai wa malama la ilaha illallah wa binna ba mu san shi ba har ni kai ni ka sallama ga uban talikai in kai da wanda annabawa ke kwatar masa da kai ya fada inda ruhi ko za ya kai ce abana manu da'iman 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 annabin daidai himmar wanda ya zan sarrafa zance in bude abin da zuciya ta ta kudirce zan faɗi zan gina wata magana ce annabin shi ya dawwama amince ina yawan barar salatu ga masu idanu da za ci ba zuciya ido kuma ta kunnu horar abin da mai ta tarbiya yana dawwama a cikin abin da kudira ta kiran fadin majinin da ayyuka waya ce matar sayyidi ali ita ɗin tsoka ce da annaba aka yi ta kunshi shirin da fara ce ga iya allan ka zo mu wanki a mutunci a inda na kyanan nake zuwa bajan hajata a inda na kyanan nake zuwa bajan hajata a daren sayyidin wujudi ita za mu karanta ina da gudiro isar ta ita za na rubuta bana canzawa bana canzawa bana canzawa ya jamilu annabi aya jamalu ya shugaba aya jamilu ya shugaba aya jamalu ya shugaba aya jamilu ya shugaba aya jamalu ya jamilu ya shugaba ya rasulallah shugaba ya rasulallah shugaba ya rasulallah shugaba ya rasulallah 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 shugaba ya rasulallah shugaba ya rasulallah shugaba ya rasulallah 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 khairu khalqi indallah ya rasulallah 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 godiya muke yi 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 Muhammad ya Rasulullah astaghfirullah